kuma wallahi ba niyan kashe ta ke ki kiyaye ni. To na rantse da Allah idan biki ajiye wannan muguwar ɗabi'ar taki ba, Allah aljanna ma ba za ki ji ƙanshin ta ba. Kuma arzikin ki ɗaya wallahi da Allah ya sa hakan ba ta kasance ba. Amma wallahi da sai kin raina kanki. Kin shiga matsalar da sai kin yi kai can da kanki wallahi za ki yi wa kanki kai co. Ummi dan girman Allah ki yafe mu. Da aka yi me? Kike neman yafiya? Ha ba Ummi. Ke ku tunda ta zo ta nemi ki magana, ki haƙuri mana. Kin ga dan Allah da ka ta mu baruka. Kar ki arba kin ta kici mata albasa. Ta tanar da ranta ta faɗi me aka yi. Ummi na tuba na san na miki ba daidai ba. Dan girman Allah ki yafe mu wallahi daga yanzu zan dinga bin umarninki. Wa. Ai ni da kika tattara ni kika nuna min cewa ban isa ba kika zuba min ƙasa a idanuna. Me za ki gaya min Aziza? Shi sa na haƙura na tattara na barwa Alhaji Ali ke. Duk abin da ya ga dama yi da ke. In ya ga dama ya ɗauke ki ya kai gidan wanda kike so. Amma Aziza ina tabbatar miki da cewa idan har kika ɗauko cuta, kar ki tunanin ni Amina zan zauna ne jinyarki. Babu abin da ya shafi yadda ke wallahi. Tunanina ya zamo mini ke kin zamani. Ki ɗaice sarauniya mai samun rawani. Wallahi zan ci mutuncinki a gidan nan. Ba ki da mutunci ko? Allah ko? Na kasa duban kaina, na kasa gane kaina, na kasa ceton kaina, zuciyata